harun bangaya Atikun tunda soho ya shaniya Atikun Yusuf nasara sakonka yana zuwa Atikun dandaya Atikun ando kakararrawa Atikun Yusuf nasara PDP PDP no. One Nigeria One Nigeria Atiku for Atiku for Pep. One Nigeria for Atiku. Allah ba Atiku wannan dama da yake ta nema insha Allah muna kyauta da zutan Atiku shine zai zama shugaban kasar Nigeria da izinin Allah ba 2023. PDP Power. Suna na Anas Yarima daga karamar hukumar Nasara ta jihar Kano member a One Nigeria Atiku president. Wanda yace sakonsa gashi na jama'a ne. Ya tabbatar da cewa mutane sun ji sakon yazo wanda ya roke mu mu zo mu tafiyar ya roke mu ya ba mu dalilai ya ba mu hujjoji muka ce mun ji mun yadda dama ba kudi muke son a ba mu ba dalilai da hujjoji na cewa an maida mu mutane dan haka a matakin da ake kai yanzu mun tabbatar wa da members din mu da wanda suke nan da waɗanda muka ba wa hakuri su zauna da ikon Allah kamar yadda muke fata ta zanto a ƙasa baki daya wannan shine a takaicen bayani kuwa da cewa babu aji dan kasuwa ne mu kuma a jihar Kano muke kuma kasuwanci muke kuma kasuwancin mu ya ja baya muna mai kyakkyawan alaka cewa idan Allah ya ba shi wannan kujerar zai gyara mana Najeriya kuma zai gyara mana jihar Kano kasuwancin mu zai dawo Najeriya ta tattu shi wani yanayi wanda take buƙatar shugaba tsayayye amma mutanen gari a yanzu sun yadda cewa Atiku shine mafita a Najeriya baki daya amma da izinin Allah idan Atiku ya zo muna kyautata zaton shi ba kudi ne ya zo dauka ba ya zo ne domin ya kawo gyara a Najeriya kuma za a samu gyara rashawa ma za a samu Najeriya Najeriya domin mun san sabon sa wallahi sabon sana a ƙarƙashin jagorancin Anas Yarima shugaba yana da kyau wannan kungiya ta fara shiga radio yana da kyau mu fara wayewa da matasa kai yana da kyau mu yi kishin wannan wannan abu yana mun ciwo na rashin da Allah PDP power PDP power One Nigeria for Atiku president insha Allah Allah ya ba mu sa'a Allah dan girman ka dan girman sunayenka dari ba daya wanda muka yi tawassuli da shi dan sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan salatin Annabi Allah ka bawa Atiku Nigeria Allah ka bahi Nigeria abinda yake yi na alkhairi ubangiji Allah ka sa kai ya gaza ka linka mai shi a zuciya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana taqabbal minna Atiku Nigeria tunda soho ya shaniya Atiku Yusuf nasara sakon